kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke shi da ya fito yana wannan abin shi mai sana'a. Bari in gaya maka wani abu, billahi la ilaha illa huwa, billahi azim, shi wanda ake cewa ya sa din bai ma san an yi ba. Ka ga rantsuwa zan maka, billahi la ilaha illa huwa, na hurba da bai ma san yayi ba, daga baya da yake ji. To wani mai gida ne, wani dan siyasa zaka zo kana bai ma san fa kai ba, balle kai kana yi dole kuma zo sai kai kokarin ka burge shi. Wallahi tallahi ka ji rantsuwa ta musulmi, billahi la ilaha illa huwa, majiya mai tushe shi na hurba dan ba bai ma san an yi wannan fadan ba, sai daga baya ake gaya masa aka ce ga abin da ke faruwa ana kaza. Kada mu yadda 'yan siyasa su shiga tsakaninmu, domin su mutane ne waɗanda kashi 90 da wani abu daga cikinsu buƙatar su ce a gabansu ba buƙatar mutane ba. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. To ni a nawa mahangar number one, wato idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayin shi ya ce wannan shine irin ra'ayin shi, to kai kuma ba ka da dama ka fito ka ce wannan kai sai ka canja mashi ra'ayi, ka ce a'a kai kuma yi irin ra'ayinka, domin a 'ya'yanka da ka haifa ma za ka iya samun wannan ra'ayin shi daban, wannan ra'ayin shi daban. Kawai dai abinda kullum ni irin bangare na nake kira ga 'yan uwan matasa da abokan sana'armu, kada mu yadda 'yan siyasa su shiga tsakaninmu, domin su mutane ne waɗanda kashi 90 da wani abu daga cikinsu buƙatar su ce a gabansu ba buƙatar mutane ba. To daga lokacin da ka zo kana ɓatawa da 'yan uwanka da sauran mutane a kansu, to kai za ka zo ka ji kunya a ƙarshe. Shi ne shawara ta farko. Amma ni abin da nake hange yanzu a wannan abin nasu, number one, shi Sadiq Sani Sadiq ya fito ne ya yi talla, ko in ce ya yi wani kamar demonstration ɗin shi, kamar ya yi wani sin, za mu iya kiran shi kamar sin na nuna wani abu da yake ganin cewar wannan abin shi yanzu ba akan daidai yake ba, wanda a baya da ya ce daidai yake, yanzu kuma ya zo ce ba a daidai yake ba. To da haka baka din za ka tambaye shi ka ce mashi dole kuma sai ya ce daidai abin nan yake, tunda shi yana da dalilin shi, kuma in baka tambayi dalilin shi ba lalle ka san me ya hujjar shi ba, me yasa yi wannan ba. Kai kuma idan kana da naka kai ma ra'ayin, yadda ya zo ya talla, kai ma ka sa kyamara sai kai talla irin yadda ya yi, kai kuma ka nuna abin da kake ganin cewa wannan abin kai kuma shine daidai, amma baka da dalilin da zaka yi attacking din shi dan yayi wancan, domin shi ma yana da ra'ayi yadda kai ma kake da shi. So abin da ya kamata ka yi, ka fito kai kuma ka yi irin yadda ya yi, kai kuma ka tallata hajarka, domin kai in kana da gwamnati kai baka da abin da zaka kushe wani da shi, kai kake gwamnati kai kake da abin da zaka kushe. To idan kana da abin da zaka tallata, ka fito ka tallata, amma ka bai irin yadda mai sana'a ya, ni a guri na wannan abin gaskiya ba daidai bane ba. Abin da ya kamata ya yi ana wata tunanin shine, in yana da ganin cewar wancan yayi wani abu wanda yake ganin cewar ko yana ganin zai iya bata mashi layin da yake, ko kuma yana ganin cewar bai daidai da ra'ayin shi ba, to shi ya fito ya kalan nashi ya nuna wa mutane. Idan sun ansa fine, in ba su ansa ba fine. Kana tunanin jam'iyyar APC cewar bata bata wa mutane ba? Ta bata wa mutane. Babu wata jam'iyyar da za ta yi mulki ta shekara 2-3 bata bata wa mutane ba. Ba ma a yi ta ba, ka ɗauko tarihi tun daga lokacin demokaradiyya. Duk wata jam'iyya da za ta hau tana kan mulki, duk wani abu da zai faru to tana fa da laifi ko ba ta da shi. To balle kuma ma tana da laifin, a cikin ta akwai masu laifin. Kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke, wai me ya bambancin APC da sauran jam'iyyu? Dawo mutane ɗaya ne, daga can ne mutum yadda ka san GC ya canza GC ne, ya canza club ya koma can, haka fa suke. A mutanen nan in ka duba, duk inda ka duba za ka samu akwai gurɓatattu akwai nagari. Ba ka yin jam'ure ka ce kowa ba nagari bane ba. Amma dan me mutum ya fito ya faɗa abin da yake ganin haka ne ra'ayin shi, in ma kai kana ganin cewar a'a a baya ai bai faɗa haka ba, da ya ga maybe buƙatar shi ce bata biya ba, ya faɗi wannan, to kai kuma sai ka zo kai kuma san da buƙatar taka, kai ma a san da buƙatar ka bata biya ba, ai kai ma ka yi irin wannan, to kai ma da buƙatar ta biya, sai ka zo kai kuma kai talla abin da buƙatar ka ta biya. Mafi akasari barin ga ma gaskiya shine, mafi akasarin mutanen da za su fito suna yi maka talla a media, kashi 90 ciki buƙatar su suke kallo, ɗaya suke da 'yan siyasa. Dan siyasa zai duba ya ga cewar me buƙata ta. Yanzu misali, yanzu ba ga abin da ya faru a Kano ba, yadda masu keke ke kotsewa, kai ne kana ɗaya na gabas ɗaya na yamma, kowa rike da bindiga ana harbin juna, kana harbin gidan wancan yana harbin gidanka, ana ta kawai he ka kotse da keke, shi ma he ya kotse, sai ya koma kana harbin gidan da ka fito, shi ma yana harbin gidan da ka fito. Dan Allah dan Annabi, idan mutane suka tsaya suka yi nazari suka nutsu, me abin da ya kamata a ce talaka yayi? In daina faɗa akan wayannan mutanen wallahi. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.